أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafi na hadari. muna fatan Allah ya sa abin da za mu yi amfani wanda saurara. Inda za mu tashi wato mun yi fa'ida mun gama ta wancan fasali na arwalla. Yanzu zai yi 'yan tambayoyi cewa tamrinun wato auna fahimta. Uzkur adada fara'idul wudu'i, ka ambaci yawan farillan arwalla guda nawa ne, ka riga ka karanto ka san su. Lil wudu'i sunanun famahiya, sannan alwalla tana da sunnoni da wani. Hati bi idafin ba'd fada'iliha, ka kawo a bayyane wato wasu daga cikin wato mustahabban alwala. Mayyiz bainal farida was sunna wal fadila, ka bambanta mana tsakanin farilla da sunna da mustahabbi a cikin wato abin da ka karanta na sha'anin alwala. To sai sabon fasali, faslun fi nawaqil wudu. Da kaji an ce faslun to akwai haza muqaddarun, shi yasa ana fassara shi ko da ba ambace shi ba, sai a ce faslun wannan fasali. to an fassara haza din. Faslun haza faslun, wannan fasali ne wanda zai muna bayani fi nawaqil wudu'i, cikin abubuwan da ke walwala alwala. Tambaya ta farko, kan aka samu nawaqil wudu'i, shin abubuwan da ke walwala alwala sun kasu ya zuwa kashi nawa? Amsa ita ce nawaqil wudu'i, abubuwan da ke walwala alwala ahadasun wa asbabun, kenan sun kasu kashi biyu. Akwai hadasoshi da kuma dalilai. Asbab jam'i ne na sabab, ahadas jam'i ne na hadasun, kenan hadasoshi da kuma wato sababba ko dalilai. Tambaya ta gaba, ma hiyal ahadasu wa adaduha. To da yake ahadasu shine kashi na farko mai lura alwala, menene ahdas kin kuma guda nawa ne? Jawabu amsa, fal ahdasu, hadasoshin nan khamsatun, guda biyar ne, shine adadin su. Na farko albaulu, hitsari. Na biyu walgaidu, da bayan gida. Na uku shine warrehu, iska, tusa kenan wajen Hausawa. Na hudu wal maziyu, da mazi shine wasu ruwa masu yabki daga hita ga zakarin namiji bayan zakarin ya tashi. Wanda dalili ya sa zakarin mutum ya miƙe, musamman dai matasa, bayan zakarin ya kwanta wasu ruwa masu yabki suna hitowa, to wannan su ake kira mazi. Matasa suke yin shi, su sun kahi yin shi. Inda tiji ya yi ba tana yiwuwa saboda in wata shawa ta motsa mishi. Na biyar shine walwadiyu, da wadiyi. Shi ko wadiyi wasu ruwa ne farare masu kabri kamar mani, ba su kai kabrin mani ba. Shi ko yana hita ne bayan an gama hitsari. Shi ko dattijai ke yin shi, dattijan ma ba kowa ba. Bayan mutum ya wuce shekara 40 zuwa 50, shine yake yin hitsari ya gama, sai wasu ruwa farare su zo kamar kunu. Dattijai ke yin shi banda yara. Ana samun yara nadiran, can abin da ba rasa ba a samu wani yana yi, amma dai dattijai sun ka yin shi, su ma ba kowane dattijo ba. Shine wadiyi. Tambaya ta gaba, wa ma iyal asbabu wa adaduha. To dalilai, sabubba da ke walwala arwalla, menene su kuma guda nawa ne? Jawab amsa, wal asbabu, dalilai ko sabubba, sab'atun, adadin su guda 7 ne. Ga su kamar haka: annawmu saqilu, kwana wanda yayi nauyi yana walwala alwala. Kenan idan kana cikin masallaci kana rike da tasbaha misali, sai an gaje ya kama ka,
sai ta zuba taka ta kubce ta hwari ga hannunka baka sani ba, sai wani ya zo ya tsaya kusa gare ka ya yi nafila baka sani ba, sai da ka bude da sai ga mutum har ya yi nafila ya gama kusa gare ka baka san ko ya zo ba, ga ta zuba ka ƙasa, to arwalarka ta walwale, kwananka ya yi nauyi. Wa sai mutum ya yi kwanta ya yi ta sharara kwana sanar ne arwalar shi ta walwale ba. Kana zamna cikin masallaci wani ya shigo ya zamna ya tsaya kusa gare ka ya yi nafila ya gama baka sani ba, baka shi motsin shi ba, ta zuba ka ta kubce ta faɗi, to baka da arwallah, ka tashi ka sake arwallah. Shine annahu mustaqil. Wal ijma'u da suma, idan mutum wani dalili ya sa ya suma, to arwallar shi ta walwale. Wannan yana faruwa idan ana sallah an sha gani sai idan mutum ya ruhe, kina akwai rana ko wani rashin lafiya da gare shi, sai mutum ya yanke ya faɗi, ana sallah yana tsaye yanke ya faɗi, kamar dai ya yi kwana ya ɗauke shi ne sai yanke ya faɗi. To ana samun wanda bayan ya faɗi sai kuma ikarin hali dawa ya tashi kuma ya bi sallah, to duk wanda ya kanan bai da sallah. Da ana sallah ka yanke ka faɗi, to arwallar ka ta walwale. Sa'an da ka yanke ka faɗi nan baka san inda kake ba, ya zama ijma. Saboda ka duk wanda ana sallah ya faɗi, to in ya tashi kai ci gaba da sallah ya tayi arwallar shi ta walwale. Wasu sukuru ko maye idan mutum wato ya yi arwallah sai wani dalili yasa ya yi su, shine maye, to arwallar shi ta walwale. Wal jununu, Allah ya kiyaye, mutum yana da arwallah sai hankalin shi kubce mai, to shi kenan arwallah ta walwale. Ba magana arwallah ma, tunda ya zama mahaukaci sallan ma ta faɗi gare shi, mahaukaci ba dole ne ya yi sallah ba. Wal qiblatu, haka nan qibla shine haɗa baki, mutum ya haɗa bakin shi da na mace, shine ake ce ma bizu, da yana ganin shine bizu an faransai. To wannan a haɗa baki da juna, wanda duk ada arwallah ya yi wannan da wata mace arwallar shi ta walwale. Walamsul mar'a, haka nan shahon jikin mace in kasa da lazzata, idan mutum ya yi niyya ya taɓa ya ji daɗi sai kuma ya taɓi jikin mace, ya yi niyya ya ji daɗi garin shi, to yanzu in ya taɓa ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba arwallar shi ta walwale, inda ya yi niyya ya ji daɗi. Aw wajadaha, ko kuma bai yi niyyar ya ji daɗi ba, da ya taɓa ɗin sai ya ji daɗi, shi kenan arwallar shi ta walwale. Ka hito da arwallah za ka masallaci sai ka ga yara 'yan mata balagagu suna haɗa, sai kan raba su don ka wata ta shi ma wata, ba ka tunanin ka shi daɗin jikin taɓin jikin su, tun da dama don ka raba su ne kar wata ta shi ma wata, sai kan raba su, wannan arwallar ka tana nan. Amma wajen raba su sai shaidan ya zo ya kama ya shiga cikin zuciyarka, sai kai rika lambar jikin hannuwanka ga nan su, ka shi daɗi ka taɓa nan su wajen raba su, shi ke na arwallah ka ta walwale, ka koma gida ka sake arwallah, ko ka isa masallaci akwai ruwa ka sake arwallah, saboda da ba don ka shi daɗi ka taɓa su ba, wajen rabon na sai ka taɓa nonon wata ka shi daɗi, to ka sake arwallah. Misali ne na bada. Sai na bakwai shine na bakwai shine masu zakari, mutum ya yi arwallah ya gama ya shahi zakarin shi da tahin hannun shi, tahin hannun shi ne bi ba da kafi, ya zama tahin hannun shi wajen horin nan ya taɓa jikin zakarinsa, au bi ba'dil asabi, ko kuma tahin yan yatsu, daga cikin yan yatsu ya taɓa zakarin, shi kenan arwallah ta walwale. Amma in ya taɓa da bayan hannu arwallah ba ta walwale ba, bayan hannu ne ya taɓa zakarin, ko kuma akwai wato sutura gare shi sai ya taɓa zakarin da saman sutura, akwai sutura tsakanin hannun shi da zakarin, ko da ba ta da kabri arwallah ba ta walwale ba. Allah ya samu gani. Tambaya ta gaba, ma hukumuhu in shakka fi hadasin, me hukuncin shi in yayi shakka cikin hadasi, yana ganin kamar arwallah shi ta walwale ko ba ta walwale ba. Amsa ita ce, wa man shakka fi hadasin, duk wanda ya shakka cikin hadasi yana ganin da yana da arwallah gashin yayi iska ko bai iska ba, wajaba alaihi alwudu, to arwallah ta wajaba gare shi ya sake arwallah in yayi shakka. Illa an yakuna muwaswisan, sai dai in ya zama mutum ne mai yawan waswasi, mai yawan shakka cikin ran shi, akwai irin wayannan, to irin wannan ne fala shakka alaihi, fala shay alaihi, babu komai gare shi, sai ya dauka kawai shedan da yake so ya yawo da hankalin shi don ya wahala shi cewa ya sake arwallah. Tambaya ta gaba, hal yajibu alaihi ghaslu zakari kullihi min almazi, shin yana zama wajibi akan sa ghaslu zakari, ya wanke zakari kullihi dukkan gudan zakarin
min almazi idan mazi ya hito mishi. Mazi da muka ce ruwa ne masu yabki wanda ke hita wato a gaban namiji bayan zakarin ya tashi ya kwanta. Shin in ya hita yana zama wajibi ya wanke zakarin dukan shi koko iyakan kan zakarin ɗaya zai wankewa in ya je arwalla don in ya zai yi tsalki don ya sake arwalla? Jawab amsa wajibu alaihi, wajibi ne akan sa gasalu zakari ya wanke zakarin shi kullihi dukkan shi min almazai saboda hitan mazi ya wanke zakarin tun daga asalin zakarin har zuwa kan zakarin. Mazi wani abu ne, wata janaba ce wadda ke samun zakari shi kadai. Kenan in mazi ya hita ga zakari ga kusuwar zakari, to yanzu in zaka tsalki wajibi ne ka wanke zakarin tun farkon shi har karshen shi. Wala gasul unsa ne, amma ba dora maka wanke marina guda biyu ba, su ba za a wanke su ba su kai cikin wanke iyakan dai zakarin zaka wanke tsawon shi zuwa karshen shi. Tambaya ta gaba, ma hiya sifatul mazi? To maziyin nan menene sifar shi? Sifar shi mun riga mun ambace ta baya amma za a maimaita. Amsa ita ce wal maziyu, mazi huwa al ma'ul khariju, shi wasu ruwa ne masu hita inda shahawati sugura, lokacin da wata sha'awa karama ta kama mutum saboda kallo, bi tafakkurin ko tunani, mutum ya yi tunanin tsakanin sha'anin maza da mata, al'aurar matasa kenan, sai zakarin shi ya tashi bayan ya kwanta ruwa masu yabki suna zuwa, shine mazi. Au nazarin, ko kuma ya ga wata mata ya bita da kallo, tana tahiya yana kallo, sha'awa ta kama shi, dan na cewa duba ka gani, sai zakarin shi ya tashi bayan ya kwanta wannan ruwa masu yabki sai su zo. Au gairihi, ko wani wannan cikin abubuwan da ke tada shawa har zakarin mutum ya tashi. Na'am. Sai fa'ida, alhadasu, hadasi huwa ma yanqudu alwudu'a bi nafsi. In aka ce hadas shine abin da ke warware alwala da kanshi, kenan abubuwan nan da ke hita daga jikin mutum wajen guda 5 wanda mun karanto su baya, to duk ɗayan su in ya hita shine hadasi, kuma ya warware alwala shi da kanshi. wa huwa ma yakhruju min ahad al-makhrajaini, shine abin da ke hita daga ɗayan mafita biyu, karrihi kamar iska yana hita ga dubura, wal bauli ko hitsari shi ko yana hita ga zakari. To shi bauli, shi hitsari yana da yan uwa ne, wato akwai mazi da muka ambata, akwai wadi, sannan akwai mani. Shi ko iska yana da dan uwa ne, shine bayan gida, su ko suke hita baya. Wannan sune abubuwa 5 wanda ke walwala alwala, hadasi guda 5. Na'am. Wasababu, shi ko dalili ko sababi wanda ke sa alwala ta walwale, huwa ma la yanqudu alwudu'a bi nafsihi, shine abin da bai walwala alwala shi da kanshi, ba shi da kanshi ke walwala alwala ba, walakin yanqudu, sai dai alwala tana yana walwala alwala li kaunihi mu'addiyan ila alhadasi, don yana iya shan mutum ya kai shi ga hadasi ya hita bai sani ba. Misalu zawal al-aqal, kamar misalin kubcewa hankali, kamar bacewa hankalin mutum, kamar da muka yi magana ana sallah hankalin mutum ya gushe, idon shi ya ruhe ya hwadi, to yanzu hwaduwan nan da yayi in ya tana yiwa ya iska bai sani ba, kinan hwaduwan nan bacewa hankalin shi da har ya hwadi ko da iska ya hita bai sani ba, kenan sai a yi hukuncin arolar shi ta ɓaci, saboda tana yiwa iska ya hita shi bai sani ba, tunda hankalin shi ya kubce. Ko kuma mutum ya yi kwana mai nauyi, ka zo wurin shi bai sani ba, ka tashi bai sani ba, iska na iya hita ga mai kwana bai sani ba, saboda haka aka ce wanda ya yi kwanan ya yi nauyi, to arolar shi ta walwale. Kwana mai sauki ku shine wanda kana rike da tasbaha sai an gaje dauke ka ta kubce ka fadi sai kashi ka dauko abinka, wani mutum ya zo ya tsaya kusa gare ka zai nafila kashi zuwan shi, kana dan shin so motsin shi kana jin alamar shi, to ba nauyin kwanan bai kai inda arola ka ke walwalewa ba. Na'am. Saboda yana jan mutum, wato likaunihi mu'addiyan, saboda yana jan mutum ila hadasi zuwa ga hadasi ya hita, mislu zawal al-aqal, misalin kubcewa hankali. To wannan sune asbabu wanda ke sa alwala ta walwale. Sai tamrinun, wato auna fahimta a gani ka gane darasin da ya gabata. Ma ma'ana na qalal wudu, ya ka ce walwala alwala, me yake nuni da walwala alwala? Bayyin adadin nawaqil wudu'i, bayyana muna yawan abubuwan da ke walwala alwala tunda ka karanto su sama. Ma hiya al-ahdasu, menene hadasosi? Yanka ce hadasosi tunda mun karanto. Wa ma hiya al-asbabu, kuma menene dalilan da ke sa alwala ta walwale, menene su? Sai fassilil bayana, ka rarrabe ka yi muna bayani fil wadayi, dangane da wadi. In an ce wadi menene, a wani lokaci yake hita, kuma ga waye suwa sun kai ya hita gare su, duk mun karanto baya.
in ka nazari je kana iya faɗin wannan, kana iya bada wannan amsa. Walamsul mar'ati, yi mana bayanin shahwan mace ta yaya ne yake walwala arwalla, kuma akwai shina yiwa a taɓa jikin mace arwalla bata walwale ba. In ka saurara darasi kana iya bada wannan amsa. Wa masu zakari, ka yi mana bayanin shahwan zakari, ta yaya ne mutum ga shahwan zakarin shi arwalla shi ta walwale, kuma ashe shina yiwa mutum ya shahi zakari arwalla bata walwale ba. In yana yiwa ka yi mana bayani. In ka saurari darasi da kyau ka karanto sama kana iya wannan bayani. Sai mu dakata anan, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfani wanda za su saurara cikin addinin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.